Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake na fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban kamar irin su Nijar, Libya, Kamar, Chad, Taiwan, Qatar, Burkina Faso, South Africa kamar irin su Algeria da sauran ƙasashe da sauran mutane wanda suke kiran mu suke saka mu ayyuka da kuma masu biyo mu ta sau domin ƙarin bayani. To kamar yadda kuka sani yau muna ɗauke da zazzafan asirin karka yadda za ka riƙa kiran jinnu a ko da wani lokaci kake buƙatan dukiya, za ka riƙa kiran shi kaman ka girka shi kenan. Insha Allah rabbi wannan rauhani, insha Allah rabbi aljinnan nan kowa ya san rauhani. To insha Allah rabbi wannan shine asirin da za ka girka rauhani a ko duk lokacin da kake buƙatan dukiya zai sauke ma ita ko nawa kake buƙata. Insha Allah rabbi daga adadin miliyan ɗaya har zuwa illa masha Allah insha Allah rabbi. To wannan shine yau muna ɗauke da wannan gingimin asiri. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka. To dan malam yau muna ɗauke da asirin girka jinnu wanda zai riƙa sauke maka manya-manyan dukiya. Insha Allah rabbi wannan amfani ake yi da wannan baƙin ɗan akuya da wani hatimai da zamu fitar insha Allah rabbi. Masu neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu kuna iya tura mana saƙonni ta WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye domin ƙarin bayani insha Allah rabbi daga wannan gida na mai albarka wato dan malam TV nan take a cikin sauƙi. Alhamdulillah.